ko kun san za mu iya ka karshen mulkin dumama kujera yankin kura madobi da kuma garin malan amma dole sai mun fada tunanin mu wajen zaben mai nagarta wa kike ganin zamu zaba kina ganin mutun zaka zabe shi ko turancin kirki wanda zai kare ku a majalisa bai da shi daga yanzu wannan takawo mu muke da matashi gogagge ta bangaren magana mai turanci daga nan har gaba da ingila zai je sai magana wanda za a saurare lokaci yayi da zamu zabi wanda zai kawo mana karshen zaman banza a cikin al'ummar mu sannan yayi kokarin sauya mana al'umma dan kawo mana ci gaba a yankunan mu mu muke da jajirtacce honorable Naziru Umar ya dafa dan takarar majalisar tarayya ne wakiltar Kura Madobi Garin Malan ku sani sayan nagari mai da kudi gida a zaben 2023 honorable Naziru Umar ya dafa dan takarar majalisar tarayya ne wakiltar Kura Madobi da Garin Malan a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar ADP mai alamar littafi wannan sako ne daga 1313 Kano chapter 1313 alƙairi ce